Yawwa, suna na Garba, ina kira ne daga Lagos. Na'am. Yawwa, na ce na ga akan kadiyan Sheikh Lawal Trayon Na'am. nake kira. Na ce na ga rubuce-rubuce da manganu da kuka yi a kai. Na'am. Amma dan Allah dan annabi gaba ɗaya izala ɗarika kowa har 'yan ƙur'aniyun kowa na son annabi babu makin annabi. Na'am. Amma abin da nake so mu sani shine wani zubin malumma idan suka hau bari speaker na gabansu suna yin wasu magana da suke samun tuntuɓa a ciki. Na'am. Suna samun zamiyan kafa a cikin wa'annan maganganun. Na'am. Idan sun samu a matsayinmu na almajirai wa'anda su wa'annan malummanmu ne in sun yi mu faɗa musu gaskiya cewa kun yi kuskure a wuri kaza da bai kamata ba a ta janibi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun yi kuskure ku yi gyara ko ku yi magana ko da audio ku yi ku ce nan wurin na yi kuskure tunda ni dan adam ne ajizi ne zan iya yin kuskure. So ina ganin idan aka yi haka ina ganin cewa ba za mu dinga kariya ba blindly mu dinga kariyan ko da mutum a kuskure mu kare shi a makance. To duk da dai na ga kayan manganu fi sa na duba kame na kira shi na ce wani professor din ka taba ganin shi ya ce kun taba zama kai da shi ku zauna ku dan yi alaƙa kamar na minti 5 minti 6 ya ce a'a ta ce to bai kamata ka dinga cancakan shi ba saboda idan ka zauna da makari za ka san cewa siffa ne makari na mutumin ka shiga abin da ba shine sa ka kira ni ba saboda ka san me nake ka kira ni ba ka girmama lokacin ka girmama nawa to ka tsaya gaskiya kan abin da ka kira ni ba da abin wannan da yake bangon shi yasa na kira ka amma ina faɗa abin da yasa na karanto ma maganar makari saboda na gaya ma cewa na taɓa kiran shi malam Abubakar Trayon na mai magana mun taɓa yin waya da shi ina da numban shi to kawai na kawo ma wannan ne saboda in bari ka san cewa ina da numban shi na taɓa gaya mai a irin wa'annan abubuwan na taɓa kiran shi personally amma a nan wurin ni na ga kuɗin da ya kuskure kuma ina ganin ku da kuke kusa da shi da na ga ku dukkanin kuke ya ga ku ce mai akwai kuskure a nan wuri kaza sai a ɗan gyara ko da mutane bayani ina ji abin da ta da baka dama ka yi magana na rajuya ta saboda ban san me ka zo da me kake so ka faɗa ba amma dai na ji abin da ka faɗa shine abin da ma na farko ka sani na kamar yadda na gaya wani jiya ba kowane idan malami ya yi magana to malami ne dan uwansa zai iya auna maganar a ma'aunin ilimi ya gane cewa kuskure ce a gyara mar ba jahili ba saboda shi jahili abin da yake da tamma kuskure ba yalle bane ya zama kuskura haka ka fuskance ni na fahimci sosai kamar yadda nake ta yawan yin misali zaka zo ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu sai jahili ya ce baka girmama annabi ba kamata ya kace yayi wafati ya ganin sa kalmar wafati ita ce aka girmama annabi sai muka hango tarihi ya haddace Abubakar Siddiq Allah ya kara mai yadda wanda ni da jahilin duka yafi mu sanin daraja annabin yafi mu kuma ladabi ran da annabin ya mutu sai miƙe ya ce man kana ya abudu muhammadin fa inna muhammadu kada mata duk wanda yake bauta Muhammad ya dina Muhammadin ya mutu bai ce yayi wafati ba sai saboda kamar Abubakar Balarabe ne ya iya larabci ya san kalmar wafati ya san kalmar mata ta haka sai ya ce wa man kana ya abudullah fa inna Allah hayyul la yamutu wanda kuma Allah yake bautawa to ya ci gaba da bautawa Allah rayayye ne ba zai mutu ba abinda nake misali ne na a nan gurin muhallin shahid in ka jahili za a bishi a ganin sa in ka ci annabi ya mutu kai kuskure ina fatan ka fahimce ni to saboda haka ya cewa to saboda haka ina so ka gane cewa ba duka abin da jahili yake kallo a matsayin kuskure bane zai zama kuskure to yanzu mu koma kan maganar malam lawan din da ka zo da ita to da Allah ko ka ba koma in dan jefa wani magana anan da Allah nace
ai a cikin waɗanda suka ce Sheikh Malam Lawan din akwai kuskure ai har da malumman ai ba wai jahilai kadai bane suka yi magana. Ba lalle ne ya zama haka ba. To ni na ji malamin da ya magana a nan Lagos din da muke. Ba lalle ne ya zama haka ba. Shi wannan zan baka misali. Zan zo kai. Okay. Zan zo kai a cikin kaɗan yanzu Allah ya yarda. Shi wannan point din da ka kawo zan zo kansa ka rike. Okay. Mu koma kan maganar Malam Lawan. Na'am. Maganar Malam Lawan idan aka ce da kai malami ya yi kuskure din kamar yadda ka faɗa. Na'am. To muƙaddara kuskure ne ya amsa tuna kuskure. Na'am. Me ya kamata mu yi? Kamata ya mu ce a ɗaure shi ko kamata ya mu ce malam nan gurin kuskure ne mu gabatar da kuskuren a ilimi in ya tirje ya ki karba sai a yi amfani da ƙarfi a hana shi magana. Ko kuma kamata ya ce ko ya taɓa yi. Idan ya taɓa yi in zai kuskure a'a ai da an kuskure ba za ka yi sau ɗaya ba. Ai da ma wanda ya kuskure goma zai kala. In dai annabi Adam ne ba bai. Ba wanda ke yin kuskure sau ɗaya. Abinda ake so in za ka kuskure sau 100 in an gyara ma ka karɓi gyaran. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da haka ka fita daga magana kuma ta ilimi. Ba su yake yin kuskure ba. Okay to. Kullum ana kuskure ya ka ce akan shi ma irin wannan da Abdul Jabbar da shi ma yake ta kuskure To abin da yake maka magana. To madalla tunda kai gwada magana Abdul Jabbar. Dama so nake in gane kana cikin yan san ai mutuwar kasko. To madalla tunda ka zo. Ni ba na cikin annuwa ni ina zuwa ma karatun Sheikh Bala Abubakar Tayo. Idan da kai hakuri idan na hakuri kai magana. Kuma kai kake da san me kake yi ba. Kana ji na? Tunda kai hakuri ne magana. Na yi hakuri kai magana. Baka san me nake ba kaga dole kai ma ka bani lokaci magana in ba ka ba kai ba ka kira ni. Ni wata kila ba da lokaci ko ka dan kana lokaci ka kira ni. Wallahi ban da lokaci juma'a zan wuce ce dai kira. Ni na kira haka. To ni ne zan ce maka wanda lokaci ba wanda ya kira ba. In wanda ya kira ba da lokaci ka bai ma san abin da yake ba. To shi ga mi magana ta lokaci. In ka ce baka da lokaci ka kira to ai ka zaji kanka. Dole kana yin abu ne idan kana da lokaci ni ne zan iya cewa ban da lokaci ni mai daga waya. Abin da nake maka magana. Shine Abdul Jabbar da ka kawo. Na'am. Da gwamnati ta zauna da shi da malamai ta nuna nan gurin kuskure ne. Da ka kawo. Ya ce na karba al'umman musulmi na yi kuskure? Bai ce ba. Ya yadda da ya koma ita fi gida ya ci gaba da yin maganganun da suke nuna yana kan bakasa ko bai ci gaba ba? Ya ci gaba. To wannan kaga shi ne ba za ka hada ba abin da na faɗa ka kiyaye kalmata. Na ce in malami ya yi kuskure abin da ya kamata a ɗaure shi ko kamata ya yi a zaunar da shi a nuna min nan gurin kuskure ne. A zaunar da shi. Idan ya ki karɓa ni ma da bakin ya ce da kai sai a hukunta ba haka na ce ba? Haka. To da kawo magana da ai ba ta hau ba shi an zo da ya ta kadirance. Yace ba zai kalla. To ai idan ka tuna haka ne idan ka tuna Sheikh Abubakar Lawan Trayon shi ma last time ina jin an je haka har aka kai shi ba wurin yan sanda ina jin last time. Da aka ji. Gurin yan sanda hukuma ne. Kakka daga billah. Duk wanda aka yi gun yan sanda gun hukuma aka kai shi. Malam Abdul Jabbar ba kotu ko gun yan sanda aka kai shi ba. Malamai tsaran yi a ilimi. Aka haɗa da su aka ce ga abin da yake shine daidai kuma kayan da bai karɓa ba a yan sandan da aka kai malam Lawan Trayon ko malam Lawan Trayon ba da gaskiya wata kila zai iya kure su ta fuskar ilimi ko shi ba da gaskiya sosai ai mutum in ya fi ka ilimi iyakan ƙarya ma sai ya kure ka haka to saboda haka kakka sauka idan gaskiya kake nema ai idan mutum ya kuskure ka lura waɗanda suka ce malam Abdul Jabbar ya yi kuskure malam Lawan ya yi kuskure magana suke akan cewa gwamnati ta kama ta hukunta ba ta aka yi malam Lawan nan gurin akwai kuskure kuma aka nuna maka kuskuren a ilimi sai aka yi nan kuskuren da kika ba saboda kila na fika gaskiya ka fahimce ni na fahimta ba da abin da kace min kuskure mai zance to yake na gyara in na fika gaskiya ba zan karba ba ka fahimce ni ko ina fuskan sa abin da nake so in kai ka a ƙarshe na'am abin da malam Lawan ya faɗa duk wanda ya ji bayanin sa da karatun sa abin da yake magana shine mu'jiza. Abin da a fahimtar kamar aka maka lawo me mu'jiza? Mu'jiza abin ne da Allah yake ba wani ko da yake ba annabawa zababbe da bai ba kowa ba shine mu'jiza. Na gode dan gari. Wato kaga fahimtar mu da ke mu'jiza ita ce abin da wani aka keɓance da shi wanda ba wani mai sai inda za a baka abin da kowa yake da shi wannan abin ba zai zama mu'jiza ba
haka ne ko yanzu aka zo ka ce an yi ne da suma da hanci ba saboda wannan kowa ma iya da shi sosai amma in aka yi ni ina iya tafiya akan ruwa kuma ba tsafi ne ba kaga wannan mu'jiza ce dan Allah ya nuna cewa wannan zababbe sosai to malam lawan abin da yake so ya kore kenan cewa ka jinginawa annabi abin da kowa ma yana da shi ba girma annabi kai ba ka jinginawa annabi abin da shi kadai yake da shi shine ka girmama ka mutunta shi ka nuna cewa ya fi kowa amma in ka zo ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tafiya yana cin abinci to ai kowa ma yana yin tafiya yana cin abinci ba ka girmama shi ba to dan haka sai ya zama misalin da zai danyana cewa kowa yana da wannan abin da kake faɗa cewa annabi ya da shi sai ya ambaci nau'in waɗansu abubuwa da ake ganin a babin misali ma bai kamata a jingina annabi da wannan abin ba. To inda kuskure ne. To kaga in a nan gurin babu kiyayya gaskiya ake so. An fahimci manufa ta kenan mai kyau ce. Kuma abin da nake faɗi gaskiya ne kawai lafazin za a gyara mu. Me kawo magana daure mu? Yau ai ba maganar dauri da ba. Amma kuskure ne ai. Maganar dauri. Wa kaji yake ce muƙabala bai amsa ba. Ai last time ni ba maganar gayyata muƙabala nake yi. Wanda yake ce muƙabala bai amsa ba. Dan uwa wato ni ka gane sanadiyar abin da yasa na kira. Dinga jina. Ai lafazin da kake yi kai da na gani a TikTok yasa na kira ka kana kokarin kare shi cewa daidai ne ba wani abu yan bidi'a waye. Haka ne. Yawa to wannan shine abin da ya ce a'a in mutum yayi kuskure a bari ya san yayi kuskure. Kuskuren ake zo ka kawo wa ilimi. Shi muke tattaunawa. Fito min da kuskuren wallahi yau zan yi bidiyo. Dinga ji siffanta annabi ba da misalin annabi da wani dabba annan ne kuskure ba ai ba siffanta ne da a'a ka je ka sake saurara ba siffanta ne yace yana kama da wani ba yace hatta akuya ana haifar su da kwalli yawa saboda haka kenan dan ya nuna me kenan haifar da abu da kwalli ba baiwa bace idan ana magana ni ko kai ana iya bada misalin haka dan uwa ina so mu gane janabi tambayar da ne maka idan ma ya zama cewa misalin da ibayar ya kamata a canza wannan misalin ko please su abin da nake faɗa kenan babi ne na daure ni ko babi ne abin da faɗi gaskiya ce ba babin dauriya ba ai abin da na faɗa ma tun farko nake ya kamata ko da voice kai ne mukiya sai an gane kai ma kana bayan gaskiya kuskure kake so a gyara yawwa ai idan ka ji magana na faɗa ma tun farko na ce da akwai voice zai ya ce a'a wurin misali haka na yi kuskure dan Allah wannan ba misali nake so in bayar ba ne da dai a bangaren a janabin annabi ai magana na ma tun farko kenan na ce ko voice sai ya yi ko audio ya yi a yada na cewa na kuskure a wurin misali duk mutumin da yake masoyin malam lawan ne ahli sunna ne da wanda aka yi karatun ai ba a daki karatun ba masallaci ne a masallaci ne sosai babu wani mutum da ya ji kaikayi a ran da cewa annabi aka taba sai mukiyina ne zai gane cewa nan gurin annabi da taba ai kuskuren ma ina maka ban yadda da kai kuskure bane alai garba yanzu barin tambaye ka yanzu ya za a ka zo a tsakiyar mutum 100 ka yi magana kai kuma kai zagi kai ashariya duk mutum 100 nan ba wanda ya gane ashar ce sai mukiyinka da dama kowa ya san mukiyinka ne ikaka da hi a hujja jahili ne ba da ilimi ba zai tattauna da kai ba sai shi ne zai zo ya samu wannan mutum 100 ya ce kai jefa alhaji garba zagi yayi a gurin nan duk mutum 100 ba su gane alhaji garba zagi yayi ba su kuma da yaran su kai magana amma duk ba su gane ba sai yanzu muke yanka ne yake so nuna masa kai ba gane ba tan gurin fa zagi ne in zagi ne kana yin ashar ya kamata wannan mutum 100 akalla 90 su gane zagi kai in ma akwai 10 wawai gaskiya ne bari baka ce sai mukina ne kawai zai zo iwayar da masu jina cewa nan gurin zagi ne in na taba janibin annabi a rediyo ko da rediyo bari baka misali a wannan magana ba wanda iji sai wahe gari mukina ɗaya ce ya gane zagi ne barin baka misali a wannan abin da ka faɗa. Barin so baka misali a kaman jam'iyya. Kamar yanzu APC da suke mulkan Najeriya. Yanzu su APC su suna ganin cewa wannan gwamnatin tana kuskure? Ai gani take yi ba ta kuskure. Sai NPDP ko NNPP su za su ce wannan APC suna kuskure. Magana na biyu ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar duka abin da yake yi su har yanzu in ka tarsa su cewa Abdul Jabbar kuskure yake yi za su nuna ma kuskure yake yi. haka ɗalibai suke na kai na farko ne da misalin da kake nufi su wayannan na kusa da wannan lawan kana zargin ta yiwu saboda su suna son ki a bangaren ya suka yi za ba sa gane wannan abin kuskure ne haka kake nufi
ba wannan zargin nake masu amma ana faɗa ba karfin malanta idan malamin mutum ya yi kuskure ɗalibai da suke zaune da shi kowa wani in ya ji ba wani in ya fahimta haka bai ne so ya yi magana ba saboda ina gaban malami dole dama sai wa'anda kuke abokanan husuma su ne za su iya su faɗa cewa a nan akwai kuskure kuma idan kowa daga baya ya zo ji har wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba suka zo suka ji da su ma su to an farfado da mu a nan akwai kuskure mu faɗa ma juna gaskiya da adalci ni malam Trayon wannan shine bambancin tsakanin haka ji wannan shine bambancin ahlus sunna da dukkan wata kungiya take gina bid'a su abinda ahlus sunna suka sani tun daga da har zuwa yau duk ma wanda ya daga kan wannan ko ahlus sunna ne yayi kuskure shine duk wanda yi kuskure to za a yi man raddi ba a duba cewa a kungiya yake ko ba kungiya yake bari mu baka misali baka san ana zauna tattauna muƙabala malamin idala ya saba malamin idala ba zan baka misali kwanan nan wani ya zo ya ce salatin ibrahimiya da annabi ya furta da bakinsa mai albarka bai kai darajar salatin abin nan bai kai ladan salatin fati ba ka taba jin wannan ko baka taba ji ba da ji wani abu fati ne to wannan maganar da ya faɗa kuma wannan shine fa wanda yau iya cikin wanda suke jinya ma za a taɓa zanubin annabi. Yanzu nan gurin ya zagi annabi ko bai zagi annabi ba. Yanzu da malam lawan da i wannan misalin tun da shi kowa san abin da yake nufi daban ko da kai da kace misalin akwai kuskure in sallama maka akwai kuskure da wanda i kuskure amma daidai yana fata sai lafazin da ya kuskure da wanda izo ya kalli abin da annabi ko ya ce ba da daraja kamar tawa ne waye zagi annabi. Duka dai ba zagi. Duka dai kawai dai abin da annabi abin da ya fito baki annabi ya fito fiko. Shi kuskure ne yayi. Ai duka ba zagi bane, sai dai kuskure. Kuskure ne saboda bai zage kowa ba. Ka gane abin da ake yi da kuskure, rabbana la tu'akhidna in nasina wa kada'ana. Abin da ake yi da kuskure shine in nufatiyin daidai kuma in kuskure. Kamar ina so in ce ya Allah kai ubangiji na ne, sai in manta in ce ya Allah kai bawa na ne. Ka kowa duk da zai mun adalci, ya san abin da nake so in faɗi kuskure. Malam lawan kai ma ka yadda so yake ya nuna wani abu daban na faifin kan annabi amma abin da kake tuhuma misalin da i ne akwai kuskure ana jin haka ne ko sosai haka to da wanda i wannan kuskuren kuma a kokarin ya tabbatar da daidai da wanda miraran ya fito ba bisa kuskure ba ice har yanzu ina kan bakata salatun wani mutum da aka haifa rana kaza ya fi na annabi waye ya raina annabi shi wannan da ya ce salatin wani ya fi na annabi shi ne ya raina annabi to kuma wannan shi ne yake kallon kalmar malallan a matsayin gingime ne ba ta shi wa kenan iya cikin shi abul fatahin da ka ambata idan ba ka ce shi magana ba to ka je ka ga ba Kano yake bai ka je ka ga bidiyon sa nace akan wannan kida ta malallan shi ne nan matsayin annabi yau shi wannan yau ne matsayin annabi da jarumin annabi wannan wanda kace da bakin ka ya raina annabin ya ce salatul fatihi ya fi annabi shi ne yanzu kuma ya fito a matsayin kwamandan annabi tun da ga makiyinsa ana rigima da to da haka kaga magana ka zaka koma kanta siyasa ni ba na kira bane akan shi magana shi wala ni ban ga maganar shi ba ni na kira ne on behalf of magana da na gani dan ka kira wani ai misali ne Abdul Jabbar da ka shigo da hidan ka kira wani ba dan shi na kira ka ba amma kawai misali ne jawo na kawo ai dama ba na fushi bane saboda ka kawo min shi ba ni ba fushi nake ba fada da shi dan kowa ya gane na fahimce ka sosai kuma na gane da ni na ga ma malam Lawan Trayon malam Lawan Trayon mutumi na ne kuma har na baka misali na sha in kira shi daga Lagos sosai na sha in kira na taba zuwa karatun shi ma so daya har muka gaisa wannan normal ne kai kana ji ni da kai mun yadda cewa in na fahimce ka daidai ni da kai mun yadda cewa malam Lawan yana kokarin ya nuna fifikon annabi yana da abubuwan da shi kadai ike banta da su banda ba wanda aka yi wasa yi su ne suke nuna girma da daraja abinda ake anewa kowa dan an yi maka ba wani misali bane ba ni da kai duk mun yadda cewa manufan malam Lawan shine idar da wannan sakon sosai amma inda muke magana da shi ne kawai kana ganin misalin da ya kawo to misalin bai dace a jingina shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan shine kadai fa inda muke magana ko ba kadai to alhamdulillah to kaga kai baka da damuwa abin da cewa kai damuwa kaga kai koda a ce an tabbatar da wannan kuskuren kai abin da kake so a gyara lafazin a kiyaye lafazin na kira shi Lawan Trayon bai dauka ba amma ba manufarka ita ce irin manufar wa'ancan da su kuma suka ce abin da mu muke karewa in ka kula wa'anda muke wa raddi
su ba abin da kake tuhuma suke tuhuma su tuhuma su yi ne malam lawan batanci yayi wa annabi kai kuma kana nuna cewa girma annabi zai ya kuskure a wani guri ya kamata ya gyara ya kuskure ya kamata a gyara su kuma wanda muke wa latti su kuma wanda muke wa latti ba shine da'awarsu ba su da'awarsu malam lawan batanci yayi wa annabi da ka fahimci cewa waɗanda muke wa latti daban ba irin fahimta kuɗi da su ba na fahimta kai fahimta ki shine malam lawan yana kan daidai kuma ba shi da manufa ita ba annabi amma ya kuskure a wani guri ya kamata ya gyara to ma fahimta shi daban dama amma kuma su wayancan da muke wa raddi su ba suna da'awar malam lawan yayi kuskure bane a kokarin girmama annabi a'a su suna da'awar malam lawan ya taba mutuncin annabi ne kawai da manufa kaga da'awar ta ku ba iri ɗaya bace ba ba ɗaya bane gaskiya tsakani da ni yanzu ni ne ko da ma abin da kake gani din nan lafazin na san ba kuskure bane idan mutum ya kiyan da irin manufar da ka kirawo ni yanzu ai zan iya gyarawa in daina kawo lafazin da malam lawan din ya kawo saboda ai me na san akwai wani garba daga Lagos in ji magana ba ta yi mata daɗi to ko da kuskure ne a ko da kai ne akan kuskure zan iya gyara wannan lafazin in daina amfani da shi tunda ka yadda ni da kai duka muna son mu girmama annabi ne amma